aiko yadda za a yi an taɓa mani ɗana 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 me faru amman ɗaya amman biyu na haƙura yanzu sai na ɗau mataki akan ɗana yanzu ka san haji ka san wani abu to mu yanzu na ina za mu je da shi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a sunana Aljan Mustafa amma an fi kira na da kuka a yanzu haka ina cikin shagon Himma Islamic Chemist a cikin wannan babban shago za mu samu magunguna da dama bila adadin kamar na maganin karfin jiki haka maganin mata da yi magunguna na shawara da sauransu ga su kamar haka ga masu neman tsari ko sai ɗaiɗai to duka gaba ɗaya nan insha Allah da kun suna za a samu wannan babban shago yana a cikin garin Caranci kuma kowa san Caranci ba koyan gari bane ba local government ga masu bukatar nambawa kuma akwai nambawoyin bawa da za mu gansu a rubuce ku ɗauka domin kira ku yi bayanin abin da kuke ko ba da shawara ko kuma bukatar a zo a saya. samu mu bashi ruwa mu gani. To ai mu kaga horo ma ba mu da shi. Ruwa ba shi mu muna neman ruwan kawai. To zai na kake ganin za mu samu wani taimako nan wani da. Me nan wani zai mu gani? A magani kawai dai. Kamar na taɓa ganin wani malami a nan cikin wannan dajin kuma nan wuraren. Nan waje can? Nan side ɗin nan haka. To mu je. Allah taimake mu, mu je. Allah sa to mu same shi. Amin ya Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka sa annabi Muhammad.
ne? Malam dan Allah a taimaka mana. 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 Malam a taimake mu dan Allah mana. Malam a taimake mu malam. Ka san yadda aka yi malam. Allah ka wata malam. Ya aka yi ya faru. Mu dai maciji ya bi. Cigiya kuma muka yi toyi. To akwai wasu 'yan uwanmu da suka taho. To sun dan samu matsala a hanya. To sanadiyar da ya sa haka wasu suka koma. Wasu ba su koma ba. Allahu akbar. Kuma waɗanda suka koma malam duka Allah musu cikawa. Allahu akbar. Allah ya to yanzu shi ne muka yi to neman sauran. To yanzu malam ainihin bayanin mun taho daidai nan wajen wata santar tsare kukanka. To daidai nan muka haɗu wani bawan Allah. To shi ne muka tambaye shi dan Allah dan annabi ya san ya ga wasu mutane a cikin wannan daji domin mashi dai sallama su ɗaya ansa. Amma ban da sallaman nan bai kara ansa mana. Ka dajin tsare kukanka. Dil malam. Dil malam. Hanyar nan wanda za ka yi wanda kai direct. Dil malam. Dil malam. Haka ne malam. Da yamma. Dil malam. Kana haka ne. Ka fito za ka tafi kurin su da kudu da arewa. Dil Haka ne malam. malam. Allah nan wuraren. Dil malam. Bare ko mazauna ce. To ka sai an yi haka ta faru. to shi wannan ka san da yake mun zuciya gare shi. Ka gan shi ne da ka san mima kamar ya haɗu kwaɗo. Zuciya gare shi malam. Zuciya shi kai yawa malam. Kawai sai ya ɗaga hannu ya bugi wannan bawan Allah. To amma malam ni ma na ɗan taɓa kaɗan. Amma shi kan wannan kamar ya kashe shi. Bugun su bukai. Bugun su yayi. Bugun su yayi malam. To kuma da muka waiga. Inna lillahi. Kana ji ko malam? Ko da ya gama bugun shi kawai shi kenan sai muka diba. Ba ga ya faɗi. Gaskiya kun ji kuskure. Malam da maga ya faɗi malam. Malam ya muka ɗauke shi. Wato ɗan ƙomu ya koma. Wannan mutum ya ga aka shi wancan kawai malam ya gaba shi a jindu ne alai. A jindu ne malam muka taɓa. Wato kun ji kuskure. Kun ji kuskure. A matsayin ku na musulmai. A lokacin da kuka je wajen shi. Ba ku yi mai sallama ba? Mun mai sallama. Mun mai Bai sallama. amsa ba? Ya ansa. Me yasa kuka taɓa shi? To malam. Malam kuskure muke nan. Kuskure. Kuskure muke nan malam. Kun yi kuskure. Kuma a bisa kuskure. To ai malam Kuna magana wasu ka ka ji malam. Ni ba inda na gane ma mun yi kuskure. Kawai ko da muka ɗauki wannan ban Allah muna waigawa baya. Kawai muka nemi mutum nan muka rasa shi gaba ɗaya. Dan Allah malam a taimake mu. Dan Allah malam a taimake mu. Amma dan Allah Dan Allah malam a taimake mu malam. Malam zai mutu. Malam dan Allah malam a taimake mu. Insha Allah ku yanzu zai tashi. In Allah ya yanzu zai tashi. Amma ina so ka da wato ko wata rana. Idan ka gamu da irin haka. Kai sallama aka amsa ma. Ka ce ƙala ka ji ba a ce ƙala ba. Ƙara magana ka ji ba a ce koyi wato kai hakuri ka tafiya. Wato akwai kuskuren da kuke magana kun zo neman wasu a cikin daji. Kuma sai ku daɗa wani kuskuren. Ajo to malam mu dai kare gani. Mu dai ba mu san haka za ta faru ba. A taimake mu malam zai mutu malam. A taimake mu malam zai mutu malam. Malam a taimake mu malam zai mutu malam. Wato kwanta da hankalin ku zai tashi insha Allah. To malam. To malam. Hai, dakata. Wane ne? Su waye? Wane ne kai? Sunana Yusuf.
Sunana Yusuf. To me haɗa ka da wannan bayan Allah da kake neman cutar da shi? An taɓa mu. Mu musulmai ne. Mu musulmai ne. Muna da damar da za mu cutar da bil'adama. Amma ba za mu cutar da su ba. Muna zaune gindin kuka. Shekarar mu 1999. An je kakana. Makatutu. Ta an mashi rauni. Amma mun nemi sulhu. An ce mi afuwa. Amma yanzu menene dalilin da ya sa suka ƙara taɓa mu? To za mu ɗauki mataki. A yi haƙuri, a yi haƙuri su. Kai musulmi ne, a yi haƙuri su. A ƙara duba zuciyar musuluncin da aka yi amfani da ta aka yi masu afuwa a wancan lokacin da suke wani abu. A yi haƙuri Yusuf, a yi masa afuwa, a yi masa gafara. Ina roƙa musu alfarma annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yi masa afuwa. To za mu haƙura, amma ta dalilin ka. Na gode. Saboda mun zo gurin kamala. Na gode. Na zama kwaɗo, ka bani abinci. Na zama ƙadangare, ka bani abinci. Na zama kare, ka bani abinci. Amma ta dalilin ka. Za mu haƙura, amma sai sun je sun nemi afuwa wurin kakanmu. A ina kenan? Makatutu, akwai wani shuri da ke nan wajen ɓangaren gabas inda suka bigi ɗana. Su je za su iska kakanmu, zaune nan guraren za su ba shi haƙuri. In ya haƙura, to zan sake su. Malam, wannan ba shi bane malam. Malam wannan gaskiya ba shi. Wannan malam ba shi ba ka Ai magana ce ba haka Wato take na ba. gaya maku kun tafi. Malam Amma kuma kun wurin da za ku ga alheri. Ko ni za ka yi sai ka tsara shi. Malam ba mu fara. Ina ne hanya bakin daji? Da kun tashi yanzu kun tashi kawai kun kira ku dai sai an jima. Kun san ta? Malam ba mu sani ba. To abin da ya kamata tambaya ta za ku yi haka. Wato a yanzu ga wata addu'a nan ku za ku rike. To malam. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Malam haka Allah khairan. Karanta wannan kafa 12 a duk lokacin da za ku shiga dajin. Za ku tafi. Sannan kuma ku karanta da ilafi a wannan lokacin za ku tafi. Ku karanta kul huwallahu. Uku sannan ku tafi. Ubangiji Allah ya tsare. A sauka lafiya. Allah ya tsare. Allah ya sada mu da alheri. Sai bawan Allah sai mu je gida ban abin gannan da ni ma yanzu sai mu je gida ko a zo da su. Kashi bawan Allah. Allah shiga ta malam. Allah ya yan uwana. Dan uwanka sun shiga dawa. Sun shiga daji. Kai ma nan baka san inda kake ba a kawo man kai. Allah ya kiyaye kun taɓo makan ku daina irin wannan. Ku daina irin wannan aljani da kake gani ba abin wasa ba ne. Allah ya kiyaye. A sai fa ka tashi za su baka sun riga sun kyale ka ba kuma ka zan goya ka a baya ba. Kuma su ba.